حسبي ربي جل الله. don haka ya Allah ka shaida, ya ku arnan Najeriya ku shaida, ya ku jami'an tsaron Najeriya ku shaida, ya ku kungiyoyin kare yancin bil'adama kamar suke cewa ku shaida, wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi. don haka na rance da Allah kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullah sai mun ci mutunci ne, kuma cin mutunci na ƙarshe za mu yi mai rayuwa ta za mu salwantawa, za mu salwanta ta, za mu salwanta ta, wallahi duk abin da zai faru ya faru. mai musu ga sakkutun nan da wani jami'in tsaro da wani kirista da wani tsohon musulmi da wani shugaban musulmi da wani dan siyasa, duk wanda ke ganin wasa ake ya zo ga sakkutun nan yayi, na rinci da Allah sai mun kashe shi. magana ce wadda no going back no retreat. shi yasa ni tashi gaban gwamna, gaban mataimakin gwamna, gaban jami'an tsaro, gaban kowa ni maimaita abinda na wadi cikin kasa nan da aka yawo da munafukai ki yawo da shi. magana ce wadda lokacin da na faɗe ta ɗakin matata na shiga na faɗe ta, ba nan na faɗi ba. last speaker nawa gare ni? guda 12. ga hudu nan, ga hudu can manya sannan ga mai ɗauka da audio, ga mai ɗauka da bidiyo. ba cikin sirri na faɗi ba, me muke tsoro? kai wallahi tallahi wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa aka annabi Muhammad shiri muke mu mutu, sannan shiri muke mu kashe aka annabi Muhammadu. in ba ku san da haka nan ba ku sani, in ba is uncompromising. mu shiri muke mu mutu, shiri muke kuma mu kashe aka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. don haka don Allah in ga adalci, yanzu ga dubunnan kiristoci cikin garin sa ba wanda an ka taba. ga cocin nan na faɗa muku, cocin da Asakuta, masallatai yin Juma'a da Asakuta ba su cocin da Asakuta yawa ba mu taba ko guda ba, sai Debora. don Allah in ga adalci bai kamata a bincika ya an kai ba, balle duk al'amarin ta ga yanan bayyane. manzon Allah ta soka, bayan ta soka kuma ta surfa mai ashar. Debora حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله.